Rundunar Sojan Najeriya sun kama wasu 'yan Boko Haram da ke zaune a yankinmu da ke jihar Borno State, waɗanda suke rabawa Boko Haram makamai. Mai sauraro sai ka biyo mu domin ka ji cikakkun rahotannin. Idan yau ne ka fara zuwa tashan nan, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Yayin da rundunar sojoji suka yi wa Boko Haram ɗin tara-tara, Boko Haram ɗin dai an kama su da mota guda ɗaya da babur ƙirar Boska guda 5. Daga gefe guda kuma ga wayar salula guda 2, ƙirar Takino da ƙirar Infinix. Daga gefe guda kuma ga mai na fetur mai yawa, ga kuma baƙin mai na juye wanda suke sawa mota da babur. Daga gefe guda kuma an ƙwaci ƙwaya da ake sha hankali ya gushe, sannan kuma da ƙwayar da ake sha ta ƙara ƙarfin jima'i da maganin ƙwari. Daga gefe guda kuma akwai kayan abinci da aka kama. Dakarun sojojin sun zagaye duk yankin. Yayin wannan atisayi, sojojin sun yi nasarar fatattaka sansanin 'yan Boko. Rundunar sojojin sun dirawa wani sansanin Boko Haram da ke ƙauyen Labe a jihar Borno State. Rundunar Boko Haram ɗin dai sun yi ƙoƙarin guduwa, amma sojoji sun yi nasarar cafke su. Sansanin Boko Haram ɗin an kama su da makamai kamar haka. An kama su da alburushi wato bullet kenan guda 360. An kama su da bindigogi guda 12. An kama su da kwamfuta ƙirar laptop guda 1. Wannan rundunar mayakan Boko Haram ɗin guda 2, sojoji sun yi nasarar cafke su. Idan yau ne ka fara zuwa tashan nan, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.